sarki so mai canjin yanayi ya sa ka dariya wani sa'ilin ya sa ka falla. Ni ban san mene ya so ba ko ya zan yi Allah masani. So so ah so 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 Maker Productions. Inda so yana kisa da tuni ya sheke ni. Inda so kaifin wuka ne da tuni ya yanka ni. Inda so hawan jini ne da tuni ya kama ni. Da so ya zama kiko da tuni ya shafe ni. Da so ya zama kabari ko da tuni an binne